ka san in zaka shiga fim ka zo kana gaggaya ma mutane za a dinga cewa yan fim kaza to gaskiya dai da na shigo ban ga haka ba. To kai dai duk wacce take so ta shigo in dai iyayenta sun amince, kawai dai in dai mace za ta shigo ko mace ko ma namiji, in dai iyayenki sun sani suka yadda to wallahi ki shigo normal ne, tunda sana'a ce kamar yadda mutum in safiya ta yi zai je office ko kuma zai je kasuwa ya bude shago, to shi ma haka ne, tunda kiran ka za a ka je kai aiki a biya ka kuɗi. Kawai mutane ne dai suke ɗaukar fim abu ne gashi dai suna Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunana Abdul, ko ɗan sanin cikakken sunanki? Sunana na Fiddausi haya. Na Fiddausi haya. Wacce aka fi sani da? To, Fiddausi. A Fiddausi aka fi sani ki? Yanzu kika fita waje Fiddausi ake ce miki? To wasu suna ce min Zainab. Wasu kuma ba? Wasu kuma wayanda suka san sunana, ainihin sunana da sunana suke kirana. Wadanda ba sani ba kuma suna ce min Zainab. Yan tambayoyi zan miki guda 100 ba ɗaya. Na fatan da ki amsa. To Allah ya sa na san. Ke yawan nagarin ci? Sokoto. Sokoto birnin Shehu. Okay. Ya aka yi kawai kika tsinci kanki a Kannywood? To yadda aka yi na tsinci kaina a Kannywood. To dama dai ina so in yi fim. To kuma dai Allah ya sa na zo na fara. Yadda dai aka yi ina so ina so in yi. Har dai Allah ya cika min burina. So akwai wani dan uwana ne shi. To shi ya hada ni da Malam Aminu Saira har ya zo ya sani. Kika fara fim? Na fara. Bayan kin fara fim, akwai irin kalubale da kika samu irin a family ki ko friends irin haka da yan uwa, irin kalubale na maganganu irin? To gaskiya ni ban samu kalubale sosai ba, saboda da zan yi fim kowa dai ya san in zai fara fim a gida dole za a dinga ganin kaman fim kaza to kuma in dai ka zo ka waye musu da kai ka gaya musu ai sana'a ce suka fahimta ba damuwa. To da na zata don mahaifiyata ta sani, mahaifina ya sani sun bar ni zan yi, to inda na zata zan samu matsala yan uwana na gefen babana na zata su dinga magana akai, to kuma sai na zo ma Allah ya sa ma fim din yana fitowa sai naga dukan suna mun fatan alkhairi. Gaskiya ne. Ya kika tsinci kanki bayan a Labarina kin zo kin yi yan sinasinai kin mutu kuma mutane suka zo a social media fansin kallon Labarina suka dinga magana irin ya kika ji? To gaskiya na ji daɗi sosai. Wani irin daɗi? Na ji daɗi sosai yadda na ga a satin nan da aka sa Labarina aka dinga magana akai. To abin da ban yi zato bane, ban yi tsammani ba. Na dai san zan yi fim, na san an sani, na san za a ganni. To amma yadda na yi tunani gaskiya ba haka na samu ba. To ban zata za a yi magana sosai ba. To da aka kashe ni ɗin mutane sun yi ta surutu sosai. Okay. Bayan yanzu Labarina akwai wani fina-finan da kike yi ko kuma kika yi? Akwai fina-finan da na yi. Kaman wane da? Za su fito. Ok, ba yake faɗi ba? Za su fito, amma akwai fina-finai sosai. Insha Allah bayan sallah za su dinga ganin su. Bayan fim da kika yi sa a ranki kina so ki, ambition ɗinki ne, kin san shi fim kamar yadda kika faɗa irin batun yanzu ba kike da ambition kina so ki. Da akwai wani abu da kike so ki kafin fim? To lokacin kafin dai ina son in yi fim, amma da yake ban san ta hanyar da zan bi ba, to na so in ci gaba da karatu na, to kuma bayan karatu kuma na so in yi business, to duk dai kuma dai abin bai bari Allah ya kaddara fim din zan yi, sai kawai na zo na fara. Za ki fara business din kenan? Insha Allah. A ban fara ba, amma dai zan fara insha Allah. Okay. Wane irin gudunmawa 'yan Kannywood suka baki? To sun bani gudunmawa sosai gaskiya, saboda da na shigo sun girmama ni. Duk dai yadda dai ya kamata sun man gaskiya, ba wanda ya taba irin kore ne haka ya shiga tsakanina da shi. Gaskiya babu, kowa ina ganin mutuncin su, suna ganin mutunci na. Gaskiya ba wanda muka ya taba dai irin abu ya hada mu da shi, babu. Okay. Yanzu kin samu 'yan samari a cikin Kannywood ko?
samari? A'a. Kamar ya? Ba ni da samari cikin Kano. Ko ba ma? Kamar ya ko babu a cikin Kano da ma akwai a waje ko kuma ko a wajen ma ba. To ai ka san kowa ba zai ce wai bi da wanda yake rayuwa da shi ba. Amma ni ban da saurayi. Ina da wanda za a wanda zai aure. Kina da wanda zai aure ki? Ba bai zo ba zai zo shi ma. Kamar ya baki da saurayi kuma dai kina dai da wanda zai aure ki. Wannan Hausar ban gane ba a Kano muke ba. Ki baki da saurayi amma kina da wanda zai aure ki. Yanzu kina nufin duk wanda ya shirya auren ki in je kun daidaita hanya kofa a buɗe take masu kawo takardu su shigo su kawo. Su shigo su kawo. Ko ma waye? Ko waye. Yan comment section? Okay. Wani irin abu ne wanda aka taɓa miki wanda ba ke manta da shi wanda irin ya bata miki rai wanda. Kaman rayuwa ko kuma irin harkan ba wai harkar fim ba misali aikin san yanzu misali yanzu sai akwai wani abu guda ɗaya wanda ba na iya manta shi dai wanda na tuna da shi banda irin ko a ce rasuwar mahaifi ko mahaifiya ko wani dan uwa ko dai wani abu wanda aka bata ma rai wani irin to gaskiya ni dai babu saboda ni ba karamin abu zai bata ma rai ba to ni ba na da saurin ɓacin rai amma dai in dai aka min abu to yana bata min rai sosai amma ba na saurin irin in yi fushi ko raina ya baci. Kamar me miki yanzu ina son bata miki da me zan miki? Yanzu? Ina so kawai ga na bata miki da me zan miki? Ai yanzu ba za ka iya bata min rai. Me za ya bata miki rai? Yanzu kawai in mutum yana so bata miki rai me zai miki? Mutum yana son ya bata min rai. Rika sorry yo. Ya min shari. Ƙazafi ba na son gaskiya irin abin da ban yi ba a ce na yi to abin gaskiya shi yana sauran bata min rai saboda ni in na yi abu in dai ko da na ɓoye ma mutum in har na tabbatar da ya gano to zan gaya mai gaskiya na yi to amma ba na son ban yi abu ba a ce na yi gaskiya abin yana bata min rai sosai. Na gane to wannan abu ne kuma yake saurin sa ki farin ciki. Abin da ke saurin sa da farin ciki. Saurayi kuma. To me abin da yake saurin sa ki farin ciki? Abin da yake saurin sa ni farin ciki. In ji ni ina lafiya. Lafiya ta kalau. Ka gane ina lafiya. Ba ma kuɗi wata fande lafiya ka san tafi komai. Ina da lafiya ta, ina da kuɗi na, mahaifiyata tana lafiya, mahaifina kowa dai to ina jin daɗin hakan ina tare da iyayena suna lafiya. Ina lafiya ina da kuɗi to ya fi faranta. An zo dai maganar kuɗin. In kina da lafiya kowa na lafiya kuma kina da kuɗi zaki ji ki cikin farin ciki. Mana to kana tare da familin ka ga lafiya ga kuɗi ai ka san ba abin da yafi wannan jin daɗi. Wani irin kaya kika fi son sa? Kaya. To ni ina sa jallabiya ina sa atamfa lace. Ai daman kaya duk mata suna sa amma yanzu. Wanda na fi so? Kai ka fi so. Wallahi to ni komai ma ina sa. Amma dai irin kina da wani kayan da kika fi so? To gaskiya ina son jallabiya. Abaya. Abaya ina son abaya saboda ita ce zaka sa ba za ta takure ka ba. Ina son atamfa sosai da lace duk ina sa amma dai jallabiya ita ce zaka sa ba za ta takura maka ba kuma za ta maka kyau. Mafi yawa mata duk jallabiya tana musu kyau. Aikin san abu ne wanda kawai in kun ga dama ba wankewa kuke ba kun fesa turare za ku iya sa. Ita ba ta fiye nuna da cewa kamar baƙaƙen nan kuna yawan sa su. To amma dai ana wankewa. In ba a wankewa ai tsami za su. Abinci kuma wani iri kika fi so? Abinci shinkafa da wake da mai da yaji. Manja ko man gyaɗa? Kowanne amma dai na fi son gaskiya man gyaɗa. Kin fi son man gyaɗa? Shinkafa yanzu ana so a soke ki a burge ki ko a je miki shinkafa da wake da mai inda ana so da kifi. Inda ni kuma ba a sa kifi ba. Shinkafa ko ba a sa ma nama ba. Shinkafa kawai da mai da yaji a yanka salad. To yanzu irin kaloli na kaya kala black, blue, green, purple, pink, maroon irin wani kalar abu kika fi so irin favorite kalanki? Ina son peach. Me yasa kuma da baki ina son ja amma dai ina son peach gaskiya. Shine favorite kalanki? Okay. Yanzu misali a irin jaruman da suke cikin Kano a ce
kawai dole ce kin aure mutum ɗaya. Jaruman cikin Kano wara ki aura? Ba zan aura. To wanda ya fito ce yana suna. Misali ki zaɓi mutum ɗaya ki ce za ki zama irin kin gane ai misali ne a ce a cikin jaruman Kano ba fa zo irin bangaren su daraktoci su producer ba. Jarumai. Kawai jarumai wanda suke acting. A ce mutum ɗaya a ce kawai za ka auri mutum kawai. Misali ai ne miki. Yanzu kamar ni ce ki tambaye ni sai ki ce mun yanzu a cikin Kano kamar wa zaka in an ce zaka aure ta. Yawwa yanzu kai a ce. Ai ni ba ni ki tambaye ki ba. Na yadda na baki dama ki tambaye ni amma ki fara bani amsa. Gaskiya amma zan Kano a cewa zan aura. Wanda ya fito ce yana suna kuma na gani ma ina son shi zan aure. Ba hujja bace ai misali ne akai. Mutum ɗaya a ce a cikin jaruman Kano gashi nan ga su Sadiq Sani Sadiq su Lawan Ahmad su Garzali ko su yan fim din nan dai su yalla bai yawa da jarumai a ce ki zaɓi mutum ɗaya zai aure ki. Sai ni dai zan auri mutum ba in ba shi ya zo ya ce min yana ana aure ne ba. To shikenan Sadiq Sani Sadiq ya fito auren ki tsaya zan faɗo miki mutum uku. Sani Sadiq ya fito auren neman auren ki. Da Bilal Malam Lawan Alhaji Lawan da dan Musa a cikin mutum uku nan a ce mutum ɗaya ya fito neman auren ya yake aura wa yake da take aura. In ana auren su gaba ɗaya uku mutum ɗaya ukun za a haɗa yin aura. Mutum ɗaya gaskiya ni dukansu zan haɗa yin aura in dai ana aure mutum uku to duka. Ba ke bani amsa wai kenan. To shikenan a cikin jarumankun da suke cikin labari na mata zaɓi mutum ɗaya daga cikinsu. A cikin labari na? Wannan namu ko wancan? Namu. To namu zan ce sorry. Cikin mata? Dukansu. Ɗaya. Wallahi ni kaga dukansu muna da kyakkyawan mu'amala da su. Misali ne ce zaɓi ɗaya. To shikenan tsakanin Maryam da Jamila zaɓi ɗaya. Wallahi dukansu. Zaɓi ɗaya. Dukansu muna mutunci da su suna ina son su muna rayuwa in muka je location dukansu muna tare da su. Amma ki zaɓi ɗaya. A'a to ai ni dukansu ina son su ba yadda za a yi so ɗaya nake musu. Dukansu ba wacce son wannan ya fi wannan. Amma akwai shakuwa da ita akwai wacce kika riga sani akwai wacce kika yi abu ko kulla alaƙoƙi da tsakani kin gani. Gaskiya ni kaga dukansu mun yi alaƙa da su saboda kaga zuwa na farko Gombe da Maryam na zauna ɗaki ɗaya muke to zuwa na kuma na biyu da Maman Haidar kaga dukansu mun yi mu'amala da su kuma dukansu suna da kirki ka gane dukansu mun yi kyakkyawan mu'amala da su kaga dukansu kenan na zauna da su. Kina da yin wayo raki ba wayo bane ka gane wallahi haka ne. Ki zaɓi ɗaya daga cikin su. Na ce maka. Ki zaɓi ɗaya. A'a ni gaskiya duk ina son su dukansu. Wayawan gidanki haka ne. Mala Aminu Saira. Na biyu shi. Na biyu? To na biyu duk wani inda producer ne ai mai gidana ne tunda zai kira ni aiki zan je. Duka masu gidajena ne amma dai wanda yake mai gidana shine Aminu Saira. Ni ba mai gidanki ba. To kai ma mai gida in dai zaka kira ni aiki to kai ma mai gida ne. Okay, duk wanda zai kira ki aiki. Duk wanda zai kira ni aiki mai gidana ne tunda aiki ya kira ni. Ni kamar yanzu da kira ki aiki kin gani. Kai ma ka zama mai gidana. Yawa ki dinga ce mai gidana. Zan dinga ce maka. Oga ma zan dinga ce maka. Yawa ki dinga ce mu oga ki canza kawai oga ka zara. Amma dai ta fa yanzu sai ka kira ni aikin. Ai ga shi yanzu muna aiki. Okay. To sorry. Yanzu ai ba aiki na kike to yanzu kenan to. Ba location dai na kike ba. Location ɗinka na yi. Yawa kuma zan kawo miki abinci zan kawo miki duka wasu abubuwa da shi. A cikin jaruman Kano mata. Mata? Wacce ce take burge ki misali tun da kafin ki sai Kano dole akwai wacce take burge ki ke son acting ɗinta ko kike son to wace ɗaya. Wace ɗaya? Gaskiya kaga duk ina son su. Na ce ɗaya babu wanda ba shi da gwarzo. Ina son acting ɗin su. To ku zaɓi ɗaya. Kawai dai akwai dole akwai wata wadda kika fi so kike tafi acting ɗinta ya fi burge ki. Wayanda acting ɗin su ke burge ni fa suna da yawa. To zaɓi mutum. Kuma waɗanda ma nake so da a raina ina son su suna da yawa. To shikenan za mu zo ɓangaren soyayya. Amma dai na zaɓi Aisha Tsamiya. Ɗaya.
a ɗaya zan faɗa. Ita da acting din ta yake burge ta. Ina so To wanda kike so fa? to ai ni wacce nake so ce na faɗa maka. Kika ce suna da yawa. Suna da yawa waɗanda nake so, shine kace in zaɓi ɗaya cikin waɗanda nake so, shine na ce maka. Amma waka wakar waye take burgewa ai waka to zalle ko mutum nawa ne to Umar yan Sharif Abdul Diwa Nazifi Asnani Naziru sarkin waka Ado Gwanja Hamisu Breka shi da to ai duk mawakan kika kire na wa hankali duk mawakan kika dauka daya Auta Waziri Auta duka su waye wanda kika fi son waka shi ai son waka kika fi son waye waƙoƙin suka fi yawa waka to gaskiya ni ya danganta ina son wakan soyayya haka indai waka ta man daɗi ni ko ta waye ma ina so amma so ya kika gaskiya ni ba wanda na fi so dukkan su ina son waƙoƙin su indai mutum in waka ta burge ni to ni ba wai su din ba indai waka ta min yadda nake so to ina sauraron dukkan su ina da waƙoƙin to shikenan tsakanin Hamisu Breka da Umar yan Sharif da kin mutum da wakan kusu wakan da su kowa da aikin shi su ne gaskiya dukkan su to wakan ma duka inda za ka yi wakan soyayya kuma na ji wakan da ta yi to ina so tsakanin Auta Waziri sai ya kamata a wuce bayan mawakan nan duk wanda na ce ki zaba kin ki zaba ko mutane sai dai ki ta hanya kina loko to ai ka ce waka ka ce su na ce duk waƙoƙin su ne to ayan TikTok su suke burge ki su Hassan Makeup su Murzana ce Ibrahim su Jufre su waye wanda yake burge wanda yake burge ki ayan TikTok to ina gani da ina liking amma wanda wake wa liking to a dukan su ba zan ce ban taba wa liking ba ina liking amma tsakanin Jufre shi Alami da Hassan Makeup abu mutum daya dukansu. Me za ki cewa sauran jarumai mata wanda suke tasowa suke so ko kuma suke da ra'ayin shiga fim? To abin da zan ce musu kasan in zaka shiga fim ka zo kana gaggaya ma mutane za a dinga cewa yan fim kaza to gaskiya ni dai da na shigo ban ga haka ba to kai dai duk wacce take so ta shigo in dai iyayenta sun amince kawai dai in dai mace za ta shigo ko mace ko ma namiji in dai iyayenki sun sani suka yadda to wallahi ki shigo normal ne tunda sana'a ce kamar yadda mutum in safiya ta yi zai je office ko kuma zai je kasuwa ya bude shago to shi ma haka ne tunda kiran ka za a je kai aiki a biya ka kuɗi kawai mutane ne dai suke ɗaukar fim abu ne gashi dai suna maganganu akai amma ni gaskiya ban ga haka ba wacce take so ta shigo in dai iyayenta sun sani kawai dai ka shigo ba da yadda iyayenka ba saboda in ma ka shigo ba ma za ka ci wata riba amma in dai iyayenka sun sani to kawai ka shigo kuma in ka shigo kai ka tsara mutuncinka ka san aiki ne ya kawo ka ba wai shashanci ba amma wasu kasan suna shigowa kawai don su biya wani buri na rayuwarsu to amma in dai ka shigo don ka yi business to ka tsaya ka yi kuma ka kare mutuncinka. To me zaki cewa masoya wanda suka ringa maganganu akan ki labari na kaza me yake ce musu? Ina musu fatan alkhairi kuma su yadda suka nuna min na ji daɗi sosai kuma ni ma ina son su Allah ya ban mu tare. To amin ya Allah mun Alhamdulillah godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimnayi, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C,
duk muna ba da maganin su. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai